masu albarka. Sunana Bello Halilu Dakata Bafatakiya CEO Kano, Najeriya. Nake yi mana lale maraba da wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ganin ingantattu da nagartattun shirye-shirye da muka tanada a gare ku. Sannan ka kasance mai salama da yafiya a wannan wata na Ramadan Karim. Bafatakiya Hausa Online TV Kano, Najeriya na yin ku Ramadan Karim. Assalamu alaikum. Sunana Saifullahi Kasim Miko daga tashar Bafatakiya Hausa Online TV. Kasance mai yawaita sadaka ga wannan wata domin samun falala Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ashir S. Nazara. Ina muku barka da wannan wata na Ramadan mai albarka. Ku kasance da gidan TV na Bafatakiya Hausa Online TV domin samun shirye-shiryenmu da abubuwa na wannan wata mai albarka, kawo muku wa'azuzzuka da falaloli na azumi kuma da irin hukunce-hukunce da suke cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu na gida da mai muna muku fatan alkhairi da murnar wata mai albarka wato Ramadan Karim. Bafatakiya Hausa Online TV da ke garin Kano tana muku happy Ramadan. Ku kasance da wannan tasha ta mai albarka domin samun shirye-shiryenmu wanda suka kunshi wa'azi da kuma faɗakarwa akan abin da ya shafi Ramadana da kuma hukunce-hukuncensa. Muna sanar da ku tashar mu mai suna Bafatakiya Hausa Online TV. Ku kasance da ita domin samun shirye-shirye kamar yadda muka gaya muku. Muna nan akan YouTube channel kamar yadda kuka sani, ku subscribing da ku same mu. Bayan haka muna sanar da ku mun kawo muku shirye-shirye da malamai domin faɗakar da ku da kuma wa'azantar da ku akan abin da ya shafi wannan wata namu mai albarka Ramadan Karim. Wannan tasha tana yin farin ciki da ku, tana alfahari da ku, kuma alfaharin ku ce. Naku Abubakar Sadiq daga Bafatakiya Hausa Online TV da ke jihar Kano. Assalamu alaikum.